Yan mata. Bari magana da friend ina kin ji? Aha, alright. Aha. Ya ne? Kwana biyu. Lafiya lo ya jin daɗi. Wallahi ba na shiga wani fresh. Wallahi ka san da yake bana kasan ne shi yasa. Oh Allah sai sarki. tafiya kwana biyu kuma na ji ka sadiqi na ne shi yasa. A wata ƙasa ne? Wallahi China. China? Shi yasa wallahi. Yanzu hata ne kika je? Mana. Iko sai kuma mu a Najeriya. Wallahi mun boko a Najeriya na dawo cin zan dan duba local friends. Da baka mu cin cika Gaskiya ne ake noma. Hello? No, don't baby me. Kaka sake ka ce mun baby bana son matsala kawai kana ina. Kana ina fine kana kawo ka tsaya daidai gurin ramin jirga ka tambaya daidai ina ne gidan Aminu wani aya nuna maka tsaya bakin kofin ka jira ni bana son problem. Don't stress my son bana so kaka fito min da yaro na a rana bana son problem kawai jira ni bana so. Haba nonsense. Haba dan Allah ni bana son haka. Baby me faru ne na fuskanci kamar kina busy. Hi oh boy wallahi bata min rai yake so ya Jackie Chan ka san da je China na haifa mai yaro baby boy. Wa kika ce? Jackie Chan na China. Jackie Chan. Na China? Haifuwa muka yi da shi ai ka san a can na je na yi ina so na je sai kawai. Oke a can kika haɗu kuka aihu. Yanzu kun aihu. Mun haihu muna da ɗaga shi na bakin ramin jirga yana jira na. Nan jirga ta mu? To me sunan yaron? Sunan yaron Choi. Choi? Wani wani irin suna ne? To ai baka sani ba. In kika haihu a ƙasar China sa mai ake akan wuta yana soyuwa sai a sa mata abu duk karan da ta yi kawai shi za a sa maka. Ana sa na kawai yace Choi sai aka sa. Sai aka sa mai Choi. So na ba fa. Wallahi. Choi aka samu. Wallahi Choi aka samu. Allah raya Choi. Allah. Sunan yayi. Haka ta so na wallahi na gaya maka. To shi Baby wait da Allah ana dan kirana. Okay. Hello? A'a ka jira zan zo in biya kuɗin da Allah. Ba 3K bane zan biya yanzu zan zo. Na ce ma zan zo in biya ba 3,000 bane zan ba su da Allah. Ba na son wannan da Allah. Waye wannan kuma Wallahi DJ Khalid ne ya je ya ci bashin 3,000 a famsanta shine nake son je in biya wai. Wani DJ Khalid din? Baki san shi ba? We the best music baki san shi bane na America DJ Khalid. DJ Khalid we the best music. Yeah. He can say DJ Khalid? Yawwa, he's my best DJ friend. Khalid na Muhammadiyya can America? Kasar waje UK? Abokina ne ko da yaushe muna tare da shi. Dan Allah. Wallahi yanzu gurin sa zan ma je in biya bashin da ya ci. Akwai sai da cin bashi matsala ta da shi kenan. Ai na kuka hadu? Da na je America karatu ai a san muka hadu. Wawa ya kai ta America bana son ƙaryan banza da Allah. Kar ki rena mun hankali mana ke waye baki hanyar zuwa China. Ai kowa ya san nayi makaranta a China ko. Ni ki ce ban yi America mamman. Sake gani naka ce mun baby anya makarecin banza Akwai makareci ya sama da ke. Ko isa ku ga mutun yayi abu sai kun koye shi. Wai DJ Khalid. Ki ce wani kin hawo da ki san wani choi. Ni zaki ce wani choi makarecin banza. Kin ci kin koyi zaki ki ta harara mutane ƙarya. Magana makarecin Ki da ƙara mun magana kamar na sa muki duk makarecin banza.